Alewa an wurin waje ewa hutu mu alewun wa wurin wajen wawo mai zane. Sha maka Allahu malam yanzu nan muka shigo garin nan ko karyawa ba mu ba tsabar tsoron Allah zunzurutu ita ce ta sa kwarake rabin sanda ba mu sha ba. A wani duniya hutu yin wa zama wurin zaɓen wani tukunda na gane mutane wa wura ko kwasa. Bawan Allah wannan bawan Allah shine majabaki ni kuma Allah gafata malam jauje nake ni ne mai fassara wanda Allah ya sa akwai dan abin karyawa dan taimaka mana da kosai da yar gwaina har da miyar alayyahu ina muna hutu ne magu ko shewar ko shugaban sojo na Najeriya wuciya ta wannan magana na so na faɗo cikin maganar ɓangaren sojoji to abinda nake tsoro ka san maganar soja idan baka shirya ba tsoron Allah karami a guje nake tsoro Allah ubangiji ya sa mu gama lafiya. A wuce yawon dajin